Sannu. Yawa ina gajiya? Na gajiya. Yawa. Kati ne aka turo min. Kati? Aka turo maka? Za ka saya? MTN ko Gulo? Goro? Wasa ne? Goro kake nema? MTN ko Gulo? Ba antina ne ta turo min ba, babana ne. Me? Na nawa ne? Na nawa ne? Lawandi ne yake siya? Wasa ne? Nawa haka? Oh, ban sani ba, amma ka saka ka gani. To. Ko 1000 ne ina jin. Zan saya. Kai, ai na manta. Suna biya naira 900. To. Kai, katinka na 100 ne. 100. Wasa ne? Nawa? 100 ne. Naira 100? 100 zai ka mutuncin banza mutuncin. 900 da MTN suke bin kafa. Cuta ta za ka yi? Yanzu ka ce ana bin ka naira 1000. Ba Allah ya tuna ma shi. Kana ji wasai. Ban Allah. Allah ya tsini ma albarka daidai gurgurdu.